Assalamu alaikum jama'a. A cikin wannan bidiyo na zo muku ne da sabuwar software ko kuma in ce muku sabon application wanda yake tattare da ɗauke da abin al'ajabi. Wannan application ba kowane application bane illa TrueSolar. TrueSolar application ne wanda yake ɗauke da ban al'ajabi kuma ban mamaki. Saboda TrueSolar duk wani kira da kai a duniya, duk wani kiraye-kiraye da kai da wani message da kai receiving da kuma wani abubuwa saƙonni da ka tura za ta yi maka saving kishi ne akan online, akan yanar gizo, akan driver kinka. Wanda ita TrueSolar tana aiki ne da account Google kin naka. Account Google kin naka kuma na kowa duk wani mai waya Android ko kuma iPhone na san ya mallake shi. Yace wannan application zai saving maka number. Za ka yi saving number a kan shi. Kuma abin al'ajabi kuma shine wannan application ko ba kai saving kin number kin mutumin ba, za ka ga sunansa zai maka gwada maka sunansa tanki ya kira ka. Ko ba ka da number ki a wayar taka za ka ga sunan mutumin. Kuma abin al'ajabi ki za ka ga location kin mutumin inda yake a ɓoye. Yadda ko da za ka yi tracker kin mutum ta application yana kiran ka za ka ga location kin shi, za ka ga a wuraren da yake. Za ka ga kuma duk wasu saƙonni da ya shahe shi, za ka ga wasu bayanai wanda ya shahe mutumin. Ya ce wajen TrueSolar duk wani application da za a yi ma na ƙarya ba zai kasance ya shigo a wayarka ba. Saboda TrueSolar ba ta yarda da wasu message na ƙarya ba. Tanke message na ƙarya sun zaka za ta riƙa ɓoye su. Ba za ta ma afishin su balle ma ka gan su ko ka ji a cuce ka. Duk wani kira da ya kasance na fake ne, na hacker ne ba za ta taɓa gwada maka so ba. Saboda ba za ta ba su dama, saboda TrueSolar tana ɗauke da security tsantsa. Duk wani mai amfani da Android ya kamata a ce ka nemi TrueSolar, wanda kowane wurare da aka kira ka za ta gwada ma sunan mutum. Ba sai ka ce ka abin gaba. TrueSolar gaskiya wannan application babba ne, ku neme shi. Ku nema application kenan a cikin account Google. Mu kuma mun gode jama'a da irin biyar da kuke mana a cikin channel tamu Niger Tech TV. Ku kasance ku ƙare mana subscribe da like, ku riƙa mana sharing jama'a don ku ƙara mana ƙwarin gwiwa. Abin da sa ku ga mun ba video ka ba, ku riƙa ba mu ƙwarin gwiwa da za mu yi muku sabbin video ka wanda shafi technology. Don in kuna mana haka za mu jin daɗin kullum mu sako muku sabbin application masu al'ajabi da ban mamaki kuma da masu amfani.